Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lahiya. Bidiyon mu na yau zai nuna muku waɗansu kwad guda uku wanda za ka yi amfani da su wajen kai siskiri na connection MTN Cote d'Ivoire. Akasari mutane yadda suka siskiri na son misali abinda ake yi shine Samsung akasarin mutane siskirin da suka yi gashi Samsung MTN. Yau yana ji nan za a baka ko sammo na ko kwamben demo. To akwai gaskiya waɗanda da mutane ba su fahimta ba. Yau gashi shine tuwa za ka tafin tuwa san kenan a baka mo 580 kenan valuable da tuwa jo. To banci da shi hakan ga yadda za ka yi ka samu mai yawa sai ka haka yawa san A12N sai ka lansa sai wala nan ga kaga gashi idan ka lura nan ga san abinda za a baka giga za a baka. To amma ba level in shi kuma wani irin ba level na bar mu shiga magani ba level in kwammen da jo gare shi. Kaga wancan waje san katurven na nan ga sun kasance sun kai giga. Yanzu misali sai mu shiga turwa bar mu ga ba level in su. Kaga abinda suke nan ga giga akwai bensanki SMS tule rezo sannan kuma valuable in shi sati ɗaya misali kenan ya danganta daga wanda za ka yi zan connection. Bayan haka kuma akwai wanda za ka yi haka yawa shi kuma san sai ka saka dai yawa shi kuma gashi abinda yake ya yi wancan ƙarhi wancan yana san shi kuma wanga yana san Vincent valuable da tuwa jo gare shi wanga saboda haka ya yi wancan volume gaskiya. Dan za ka yi kawai kai wanga gaskiya indai kana amfani da harkar YouTube da dai sauransu wanga zai yi maka amfani saboda yana da ƙarhi da wancan na Nisune kuma yana da ɗaya wancan na me yake da suna wancan wanda za a baka san katurven mu to gaskiya ba zai maka yadda ya kamata ba. Amma akasari kwad wanda a bayyane wancan shi na mutane sun kai sani sosai don ko agence MTN kai transfer kana son kai siskiri kwad wancan za su nuno maka ba su cika tallata maka wanga kwad ba. To gaskiya ba kowa bane bai san shi wanda ga wannan bidiyo yana iya ƙara ya kwatanta mu wani kuma saboda a samu sauƙin giga kenan. Assalamu alaikum.